قالوا في النبي محمد مدين بأظهار الكمائل الأمة سيبان النبي مدين نبي لأذكر أبو الحنيف ترك العبادة ومؤمن الله نيت دشي وإنك لعلى خلق عظيم حقيقة يا رسول الله هو النبي أكا كنا سمون كلمة ni wani hali min fadali saboda abuta ai ban yau mun da ban yi taru falla wa fakarin da alfahari wa su da shi gaba sai amma ashar mai da labi ko ya kuta da wanda kuke so ku sarki manzon Allah da soyayya ina kuke wa so ku zanci annabi da soyayya sai ta ta'alu ku kulu fa ikilin nabi Muhammad a gare ni akwai wani yabo yace madiyu ka azhara kamar illati akwai wani yabo a wajen kai ka ce irin furan nan ne wata rama ko wani yake da asuba wani da kawai da fura in ka fita je ka samu irin fure yau karin nan ya kyau ga dan sanyi ana ga dawai da wani daji da iska tana shi wani kanshi na tashin wani kanshi shi kanshi wannan fura sai ce misal al-gusul shi wa huwa alladhi tamma ma'anahu wa sunnatuhu hina ta je ban manzon Allah sai ce wa huwa alladhi tamma ma'anahu wa sunnatuhu sun mustafa bin bari nasir sai ce fa huwa alladhi shi annabi shi ne wannan tamma ma'anahu wannan ma'ana ta cika la ilaha illallah wa sunnatuhu da sunansa sun mustafa bin bari nasir sannan Allah ya zabe masoyi yace mana an shari'in fi muhasiri fa jawharul husni fihi ghayru kasir yace kai annabi mun zo an shari'in shi ban zarga kiyo daga zaka mai tarayya fi muhasiri cikin kyau manzon Allah fa jawharul husni fi ma